Babban malami a ɗarikar Tijjaniya Alshek Munir Adamu Koza ya caccaki 'yan Ƙur'ani zalla a kan irin aƙidarsu inda suke ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin huɗubar da ya gabatar ta Juma'an nan inda ya nemi 'yan Ƙur'ani zalla ɗin su amsa masa wasu tambayoyi da ya fara karanta musu. Malamin dai ya gaya wa duniya cewa shi fa ba wai yana yi wa 'yan Ƙur'ani zalla wani raddi ba ne, amma dai yana da wasu tambayoyi da yake so 'yan Ƙur'ani zalla ɗin su amsa masa domin a wayar da kan al'ummar musulmi, inda ya dinga karanto musu tambayoyin inda yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin magana ba ne ko kuma bai taɓa yin wani aiki ba? Idan ya taɓa yi, to wannan maganganun da ya taɓa yi a ina suke? Waɗannan dai suna daga cikin tambayoyin da Sheikh Munir Adamu Koza ya aika zuwa ga 'yan Ƙur'ani zalla inda yake jiran amsoshin da za su bashi a kan wannan ƙadiyya. Annabi alaihi salatu wassalam da ya yi rayuwar shi ya ƙare bai taɓa cewa kowa komai ba? Muna buƙatar sanin wannan. Idan bai taɓa cewa kowa komai ba, shi kenan bihi wa ni'ima. Sai su tabbatar mana a ina ne aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu bai cewa kowa komai ba. Idan kuma sun yarda Annabi alaihi salatu wassalam yayi magana mana, yayi mu'amala da mutane, yayi fira da su, yayi umarni, yayi hani, yayi wa'azi, yayi komai, to waɗannan maganganun da yayi a tsawon rayuwar shi suna ina? Mu a wurinmu an ce mana waɗannan na cikin hadisan su ne maganganun shi, sai muka yadda. Abin da ya sa muka yadda, an gaya mana taya abin ya zo. Duk lokacin da Bukhari ɗin nan da ake zagi zai danganta magana zuwa ga Annabi, kasan ya ke cewa? Yana cewa malami na wane ya bar labari, shi kuma ya ce malamin shi wane ne ya bashi labari, shi kuma wannan malamin nashi ce malamin shi wane ya bashi labari, har akai kan sahabin da ya zauna da Annabi Muhammadu. Sai ce to shi kuma sahabin a kunnen shi ya ji manzon Allah ya ce kaza, ko a gaban shi ya ga manzon Allah ya aikata kaza. Idan Bukhari ya ƙara ba mu labarin nan sai mu ce to Bukhari, wannan malamin naka da ya gaya maka wannan zancen taya ka gane gaskiya ya faɗa ma ba ƙarya ba? Sai ce lallai na yi wannan iya ƙoƙarin. To a nan ne wanda yake da ko